danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Yawwa, barkanmu da sake kasancewa da Hikima TV. Yawwa, ga waɗanda suke sabon zuwa ko kuma waɗanda ba su yi subscribe ba, don Allah ku danna mana wannan subscribe ɗin. Yawwa, bayan kun danna to yanzu sai ku danna ƙararrawan nan. Yawwa, to mun gode da danna subscribe da kuma danna ƙararrawa. Darasinmu na yau shine yadda za ku yi amfani da application guda biyu kamar WhatsApp biyu, Facebook biyu, Instagram biyu, dukkan sauran application da games na wayar Android za ku yi amfani da guda biyu a waya ɗaya. Kamar da yadda kuka sani, abubuwan kan waya ko kuma ce application da sauran game a kowace ana amfani da guda ɗaya ne, ba su ba da damar ka yi guda biyu a waya ɗaya ba. Kamar WhatsApp ba a ba da damar ka yi amfani da guda biyu a waya ɗaya ba. Kamar Facebook ba a ba da damar ka yi amfani da guda biyu ba a waya ɗaya, sai dai za ka sauke wani, ka yi login wani, ka yi log out ɗin wani. To amma da wannan hanyar da za mu koyar, za mu muku bayani ne ko kuma za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da application guda biyu ne akan waya ɗaya kenan. Wato za ku iya yin Facebook guda biyu ko kuma WhatsApp guda biyu a waya ɗaya. To amma kowanne daban kenan. Can kun buɗe da wata lambar, to wannan ma za ku iya buɗe da wata lambar. Saboda haka muna gabatar muku da application mai suna Clone app. Da haka yanzu abin da za ku yi Google Play Store ne, ku je ku yi searching ku ɗauko shi Clone app sunan application, ko kuma ku duba description na wannan bidiyon namu za ku ga Clone app. Saboda haka wannan shine Clone app ga nan. Za mu yi searching ɗinsa kamar haka, za ku rubuta haka ne Clone app Pro. Bayan kun ɗauko shi ga nan already da ke dama ana da shi, ya nuna min abin bai nuna in yi downloading ba. Da haka ko da ba ku da shi za ku ɗauko shi. Bayan kun ɗauko shi ga shi kamar haka, sai mu buɗe shi. Idan mun buɗe zai kawo mu cikin haka ga nan. Idan kun lura a can ma ga nan sunan shi. Saboda haka ga wata plus nan daga ƙasa, wannan plus ɗin sai mu danna ta. To anan za su ba mu dama mu ɗauki kowane application da muke so domin ya shigo cikin Clone app ɗin nan. Shi Clone app ɗin nan anan za ka iya ajiye wannan application ɗin wanda za ka iya amfani da shi a nan, a can ma kuma ka yi amfani da shi daban. Misali in da can kana amfani da WhatsApp ɗinka ne, nan ma ka iya zuwa ka yi ka buɗe da wata lambar kuma ka ci gaba da amfani da shi normal ba tare da wata matsala ba. Da haka ga WhatsApp nan, ga Facebook nan, ga Line nan, ga sauran abubuwa nan dai na kan wayar application. Kowanne idan na ɗauke shi a nan, to a can ma yana nan, ko ba zai rage quality ko kuma ya ƙi ko ya yi wani abin a can ba. Yanda za ka yi amfani da shi a can, a nan ma haka za ka yi amfani da shi. Da haka bari mu fara da WhatsApp. Yanzu misali ga nan haka, to mun yi adadin WhatsApp ɗin kenan. Ga shi nan yana ɗan yin wani abu haka kaɗan. Yawwa, to ya gama. Kuma idan kun lura a cikin nan kuma shi ma ga WhatsApp ɗin mu nan dai ga nan. Bari mu shige shi ma ku gani. Yawwa, kun ga WhatsApp mu kenan shi ma normal. To da wannan hanyar kuma za mu yi amfani da wani WhatsApp ɗin a nan shi ma. Gashi nan mun riga da mun ɗauko shi, ya zama biyu, ta raba maka shi, ko kuma ce application ya raba maka shi, ya bar ma wani a can kuma ya saka ma wani a nan. Kun ga kenan za ku yi amfani da application guda biyu a waya ɗaya. Saboda haka ku buɗe WhatsApp ɗin da kuka yi adin ɗinsa da kuke so ku yi. Kun ga idan kuka buɗe gashi nan ya fito sabo kamar yadda kowane WhatsApp yake a farkon buɗe. Sai ku danna domin ku yi register sa ko kuma ku yi creating account ɗin da kuke so. Sai ku sa wata lambar ba waccan lambar ba. Gashi nan kamar haka mun saka number, mun danna to tana connecting. Sai ku ɗan jira ta har ta ɗan gama. Yawwa, to gashi kamar haka, kamar dai yadda kuka saba amfani da WhatsApp. Ba wani bambanci ba ne, kawai dai a can ma za ku yi amfani da shi ne, a nan ma kuma ku yi amfani da shi. Kun ga kenan ku yi amfani da WhatsApp guda biyu a waya ɗaya. Yawwa, sun turo verification code ɗin. Bari mu gan shi. Yawwa. Yawwa, bayan kun saka lambar taku dai ga nan zai verify. Nan already dama kun riga da kun sani. Gashi nan idan kun lura gashi nan WhatsApp ya buɗe. Bari mu ga. Yawwa, yanzu ga nan mun yi amfani da WhatsApp biyu kenan. Nan ga mun buɗe wani sabon WhatsApp ɗin. Bayan kuma wancan namu na can, gashi ana ma mun buɗe sabo. Ko a iya nan dai na tsaya, na san kun fahimci yadda dai abin yake. Gashi nan mun riga da mun buɗe. Saboda haka bari mu yi bayan ma mu gwada muku wani application ɗin shi ma domin ku gani.
bayan kun shigo application ma gashi nan dai WhatsApp kun gan shi nan yana wani searching ɗinsa ne, amma ya gama zai buɗe, kun riga da kun gane. Shi ma kuma wannan WhatsApp namu kun gan shi gashi nan daban, shi ma kuma na cikin nan gashi nan. Sannan kuma za ku iya goge shi idan ba ku sani ko kuma idan kun gaji da shi, za ku iya goge shi in kuka danne haka nan to ga delete na sai ku goge shi. Idan kuma ku adin na wani application daban ne, shi ma za ku danna wannan plus ɗin kamar yadda kuka yi na farko, gashi nan ga light nan misali, za ku shiga ku yi adin ɗinsa kun ga shi ma yayi. Idan wani abin ma kuke so daban bayan light to kamar wannan shi ma gashi nan shi ma mun yi adin ɗinsa. Yawwa yanzu gashi nan shi ma application da kuke so komin yawansu za ku yi amfani da su, ku saka su a cikin nan, a can ma ku yi amfani da su kuma a nan ma ku yi amfani da su. Light ne shi ma ga nan kun buɗe zai kawo ku farkonsa inda za ku buɗe shi ku yi sabuwar register ko dai wani abin. Idan kun lura gashi nan. Yawwa to shi ma dai zai buɗe kamar dai yadda aka yi. Saboda haka wannan shine hanyar da za ka yi amfani da application guda biyu a waya ɗaya. Da haka in za ka goge su kuma gashi kamar haka, za goge gashi nan akwai delete, in ka danne shi ko kuma in kuka danne shi zai nuna muku delete, sai ku yi delete ɗinsa idan kun gaji da shi, amma kuma za ku yi amfani da shi hakan ku yi amfani da shi a nan kuma a can ma ku yi amfani da shi. Kowanne daban kun ga gashi nan WhatsApp ya buɗe da ke sabo ne babu kowa. In mun shiga nan kuma za mu ga lambobin da muke da su, to sai ku yi chatting da su a nan kuma ko da kuna chat da wani a nan a can, to a nan ma za ku iya yi da shi in har kun yi save number sa, sai dai kuma zai ga baƙuwar number in bai san ku da wannan number ba. Shi ma idan za ku goge shi gashi nan misali kamar haka mun goge shi. Saboda haka wannan hanyar ita ce hanyar da za ku yi amfani da application guda biyu kamar WhatsApp biyu, Facebook biyu, kowane application da kuka sani har game kowanne da kuka sani za ku yi amfani da guda biyu a waya ɗaya. Saboda haka nan muka kawo ƙarshen wannan darasin, sai kuma ku tare mu a darasi na gaba. Kada ku manta ku yi mana subscribe ga waɗanda ba su yi subscribe ba, sannan ku danna ƙararrawa. Muna buƙatar da ku yi mana liking, comment akan abin da ba ku gane ba da sauran abubuwa. Mun gode sosai da sosai.